duniya da lahira saboda ko kare ba zai iya kwana a gurin ba. Na farko kenan. Na biyu in ka ga wayan hannun shi yana live yana daukewa. Okay. Na uku kullun a mashin mai kafa biyu yake tafiya. Na hudu ban taba kallonsa da wandan 20,000 ba da rigan 10,000 sai dai rigan 5,000 wandan 5,500. Agogo sai na 8,000 ban taba kalla designer ba. Wannan haka yake. Na gode Abdul Gayya. Ni wallahi duk mutumin da ya taba ni bana tsoron shi bana shakkansa. That is me. Na uku inda kake a Abuja alfarma aka maka wanda ni ma me muku maganan nan in ina son wannan alfarman an min shi ya kai son 3 amma naki saboda menene ina nan lafiya a inda nake ba gidan haya nake ba gidana nake so sanadiyan advert aka baka gidan da zaka zauna a Abuja na 2 years kuma gidan har gobe idea G fresh ya je yayi mun ba ka ganyen da nayi bidiyon sabon gidana ba to ya je yayi mun video daga palo zuwa kitchen zuwa bedroom mu kalla inda yake a Abuja yau yana getting to 1 year a Abuja kullum a wani kurin kujera yellow yake video kujera yellow duk sa mishi filter da yake yi sanda yan comment section sun gane wannan kujera yellow yayi datti G fresh ina kudin da kake magana kana da kudi where is the money yana magana yana da 100 million bai da 100 million bai san me where is the money yau shekara 3 na ganka kaje kayi video a wani fili a wani Congo ka ce kana gini ina ginin G fresh ni da ban taba nuna fili ba ka gan gidana lokaci guda kaman diran Yesu almasihu ina kudin menene kudin abincin nan idan ka siya yana mugun burge ka mata banda ai in zaka lura kaf a cikin matayen basu so rabuwan ba magana ta domin Allah basu so rabuwan ba shine ya rabu da su ni kuma ni na rabu da shi me yasa ya kira buwa da ni saboda ya san yana karuwa da ni ne sabagen rashin tawakkali Allah ya albarkace shi da mata masu albarka amma daga jifresh ya gan ya fara ciyar da matayen nan kudin aljufunsa da yake maula saboda bayi da sana'a ni sai da sadiya Haruna na faɗa idan jifresh yana da sana'a ya fito min da sana'arsa idan ya ga wannan kudin da yake maula sun fara karewa sai ya ji mace ta fita a ran shi wannan mutum kenan. Where is the money? Saudiya nan ba zan ce mishi banza ba. Saboda wani zaka ji a ce Dubai din banza ko Qatar din banza. Saudiya da dan mutane yan celebrity din nan suna zuwa su yi bauta. Hassan Makeup ma ya je Saudiya. Amma kai dan umran nan ba a taba kallon ka a ciki ba duk da cewa na san kiran ubangiji ne amma kuma Allah yana tafiya da abin da yake cikin zuciyanka ne ya cika maka burinka da kuma addu'anka idan kana so ka ziyarce shugaba. So if I want to talk about this guy, this internet no go content us. Exactly. Where is the money? Ni ka zo ka ce kana ban kuɗi? Kowa ya gani ga sunan a wayoyi na har yanzu ban yi deleting ba. Ga takardan da mun je kotu lokacin ina gidan haya ina biyan 1 million za mu dinga 50-50. Wace mace ne ma za ka yi 50-50 da ita? Hakan ma ka kasa. Na yi waje road da kai. Kai ai yaya Adiji ta ya burge ni yace sayyadan yace wallahi. Kuma da ke munafiki ne wai sai ya ce I am his good friend. I am not your good friend bro. Ba abin da zan yi da green snake under the green grass. Idan kana so na I love you back. Idan na lura kai munafiki na ne you want to see my downfall. Ni ma zan yi duk yanda zan yi in kai ka kasa. Saboda ni a tarihin rayuwata mamaki bai taba kai ni kasa ba so baka isa ba wannan interview din nan na so in yi magana akai amma yan comment section sun biya ni I have nothing to say a wannan abun maganan banza akwai abubuwa da yawa wanda babu kyau abin da kai da mutum ne ka zo kana tattauna mishi asiri wayannan abubuwan da na faɗa ma ga baki daya saboda shine yazo ya faɗa ina faɗe su amma wallahi tallahi wa'annan matan gabaki daya zaluntan su yayi saboda duk ba su so sakin ba kawai daga kagan kana ci da mace